danna subscribe kafin a wuce. Kada a manta a danna subscribe kafin a wuce. Fitacciyar jarumar nan wacce ta gajiya ta ga yau a harkar yin fina-finan Hausa wato Hadiza Kabara ta yi wani batu a tattaunawar da ta yi da mujallar fim wanda ta tabbatar da ba za ta iya barin fim ɗin kannywood ba. Ita dai wannan jaruma ta yi wannan batu ne a tattaunawar da suka yi da wakilan mujallar fim. Jaruma Hadiza Kabara ta ce wannan harka ta fim ita ta iya tun ba ta kai haka ba, sai dai ta ce ta yi arangama da wasu sauye-sauye a harkar fim ɗin Hausa bayan dawowarta. Na ɗaya daga cikin sauyin da aka samu ne za ka ga ba a yawan fita harkar akai-akai kamar yadda ake yi a baya, kuma a yanzu za ka ga yanayin fim ɗin ma kamar ya canja daga fim ɗin kasuwa sai dai fim mai dogon zango wanda ake kallonsa a manyan gidajen talabijin. A tattaunawar da aka yi da ita an yi mata wasu tambayoyi kuma ta ba da amsarsu. Tambaya ta farko an tambaye ta, na farko dai an tambaye ta ne game da koya take ganin kanta a cikin yaran da ta tarar a harkar fim a yanzu. Ta amsa da cewa suna zaune lafiya da su kuma suna ganin girmanta. Tambaya ta biyu an tambaye ta ne dangane da yadda a da take fitowa a budurwa ko yaya take ji a yanzu da take fitowa a yaya ko uwa. Ta amsa da cewa wannan ai lokaci ne kuma Allah shi ne mai zamani, don haka ba zai yiwu ba a ce yanzu na fito a budurwa ba saboda zamani ya sauya, don haka yanzu dole ne na fito a matsayin uwa ko yaya ko matar wa da sauransu. Mujallar fim ta tambaye ta cewa shin ko gidan badamasi shine fim ɗinta na farko bayan dawowarta harkar fim. Ta amsa da cewa a'a, domin ta yi wasu da dama kamar su shirin daɗin kowa wanda ta fito a lantana mai adashi. Shi dai fim ɗin gidan da badamasi shine fim ɗin da duniya ta fara saninta da shi bayan dawowarta.